ke ba su wani dan su wanan makin fi su kishi ki zamo uwar marayu ki kyauta ki hada da toshi mai uwa ma za ki goya har ki ga ya zan ba kamar shi kamfani uba ga kanci ke bai wasu wance bashi dingim kin girma fisga ko wani dauka zai yi nishi mariya mai bai mate ku habbabban gulbi ki bashi yaro ka tsaya ga naka cicika da bai kamo uban shi gizago dura zafi kowa ya ji za ya taba ku bar shi ke ce kololuwa haushin yaro mai jefa mashi dala kin girma naira dan ke ce ke bata bashi inuwa kin dauki kowa har makiyinki zaki bashi gamji kin juri sara har sassaka suka da mashi kainuwa da she na Allah ma je aikin zarta sa'a gaskiya kin girma ƙarya har masu yi sun yo bara'a tauri ke bata sallah gun alwala a samu lam'a turnuku yaki da aljan kar da kayo dan babu sa'a gaban kin zarta tsara ja da nufin Allah asara bangon sukari Hadiza gaban hakanan Allah ya tsara mutuwa kin zama dole Hadiza abiki nufin tabara ummi wannan kirarin Hadiza gaban din ya shige mu kafin ƙarin bayani waƙar kan me za a yi ta masu zagin jaruman nan Hadiza gaban ne za na yi ta kuma ba sauki a waƙar ka shirya ka san ka taro ta kan in nisa ka zancen farko sai na sanya Allah ummi na zo gare ka waƙa ce Allah za na rera ni ban nema ga kowa garkuwa ta ai kai ne tabara roƙon baiwa nake yi wa habu ka banka daɗin basira dan manzo mai Madina wanda dan shi ne komai ka tsara waƙa ce za na rera waƙar zan sa dabara inda mai gyara ya gyara dan zana ji ƙoƙarara tebu ƴaƴa na ɗera koko ƴaƴan mage gaira koko ƴaƴa na tsaki za su ci bakin su goge to wai ita jarumar ma Hadiza gaban ta san suna yi koko sun kama hassada ai lallai